السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يسلمك يا من. نعم غونغون جهه سكوتو. نجاه سكوتو. امين امين. حرق الله تي نا تهو ده ايتا. ايه. الله يا سن وغا حرق الله ان كا فادو cikin ta ko. Kebe Sokoto zamfara na rantsa da Allah babu mai can ma. An gama. Ni a shugaban ɗan gwangwan. Kai kai. Mutai. Ha ba shirya. Shirya da mutai. Eh? Shirya da Allah to mutai ba sai ka abun gaba. Mutai. Ta yana ko? A'a. Akwai kuɗi ƙasa. Wa ka wasa da harkar Allah ne. Ni don Allah mutai. Ni wa ka san babu kayan da ban sai. A'a. Wallahi in ka ga kaya ban sai su ba to bin wallahi ina ganin kayan nan sun wuce sanina. To abin da ka kawo min ina sai. Mutai dai. Kana ji na? Ina jin ka. Kaga da bakin flyover ga. Eh. Har rawun din shagumi. Da ƙarhunan da wayoyin gaba ɗaya an riga an yi magana da waɗanda za su cire su kahin su bayan maganan kuɗi ɗaya na kawai ake kana ji. No be juju be that. Da ashirin, da ashirin wai, ashi na kawo gida. Da a kan min da waga waya, ai ba za a kan min da bindiga. Daɗi jan.